Baba jirgin talakawa, Baba jirgin talakawa, mai amana ɗan baiwa. ayyukan babba kaita, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, za mu leƙa bindawa. ayyukan babba kaita, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita. mani za mu muka kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, ɗan ingawa sun kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, kan kiye zalle sabo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, a kusa da muka kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, mashi har dutse na kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, aure zango sun samu. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, ɗan daura ma sun kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, sanda mu ma sun kawo. Baba jirgin talakawa, Ayyukan babba kai ta, ayyukan babba kaita, mai aduwa ma sun samu. Baba jirgin talakawa, Sabon Nasir kirmin ya shi ya ce yanzu mafarin tafiyar babba kai ta. Aya, hai, ayyukan babba kai ta. kasu domin talakawa, Washiyar wuta daura ba kamar babba kai ta. ayyukan babba kaita, Gasu domin talaka. yau ashiyar mata da warama kamar babba kaita, ayyukan babba kaita, kasu domin talakawa, yau ashiyar mata da warama kamar babba kaita. Kaliki sarkin san mai dare mai kuma rana. Ayyukan babba kaita, Ga Allah na ka zauna shi kaɗai ke dubana. baba jirgin talakawa, Ka gani ilman na ƙara sai tallamarina. ayyukan babba kaita, Gani yau ɗauke da waƙar ayyukan babba kai ta. ayyukan babba kaita, Gasu domin talakawa. yau ashiyar mata da warama kamar babba kaita. Ga dukkan salati gun Mustapha manzona. Ayyukan babba kaita, Alihi har asahabu su na ɗauka bango.
goma daga zuwan babba kai ta. ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Nura lokal gamban da ayyukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Makarantu 16 daga zuwan babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Polytechnic ta daura ayyukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Ayyukan sun fi 101 zuwan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Sanda mu lokal gamban ayyukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Makarantu su fi 10 ayyukan babba kai ta. Baba jirgin talakawa. An yi ɗakin kwamfuta don mu 'ya'yan talakawa. Ayyukan babba kai ta. Rijiyoyin burtsatse har biyar don talakawa. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Aure lokal gamban da ayyukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Makarantu 12 ayyukan babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Transformer har 3 ayyukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Kamfuna sun ɗara 10 duk zuwan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Ayyukan babba kai ta za mu leƙa bindawa. Ayyukan babba kai ta. Masallatai har 3 duk a yankin bindawa. Baba jirgin talakawa. Makarantu har 8 duk a yankin bindawa. Ayyukan babba kai ta. Asibitin haihuwa dore dan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Rijiyoyin burtsatse duk a yankin bindawa. Ayyukan babba kai ta. Ga ɗakin kwamfutoci don mu 'ya'yan talakawa. Baba jirgin talakawa. Kasuwar dan mulkin mu duk zuwan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Daukar aiki ga matasa sannadin babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Ga shirin empowerment a tsarukan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tallafi gun al'umma ba kamar babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Inganin murkaɗe da kekunan ɗinkin mata. Ayyukan babba kai ta. Babura keke na fif tallafin babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Sannata na ɗaya tilo Ahmad babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Baba gwarzon sanatan mu kai kaɗai ne a ƙasata. Baba jirgin talakawa. Kyautata ma al'umma ai anan kai masarata. Ayyukan babba kai ta. Kare haƙƙin jama'ar mu ba kamar babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Doguban sabon sautin mai gida gwamna shema. Ayyukan babba kai ta. Mu a yankin katsinar mu ba kamar gwamna shema. Baba jirgin talakawa. Mu bayan katsinan duk walado ne ba mu da saura. Ayyukan babba kai ta. Ga lado ga kuma shema ta kasahu babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Za na gaishe jama'ar da bin su mu yayi mana rana. Ayyukan babba kai ta. Mai gida SAG mu baba jirgin talakawa. Baba jirgin talakawa. Ko muna layin SA din da kauye mana rana. Ayyukan babba kai ta. Mai gida SA namu ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Sai dallatin mu na mami wanda san bai da makusa. Ayyukan babba kai ta. Tuna alin haro jani ya riga ya yi masu nisa. Baba jirgin talakawa. Mu a wannan tafiyar fasan fa ba mu da madadinka. Ayyukan babba kai ta. To alin haro jani ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba
sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Inda mamani sun bi sai Amadu babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Alharo Dallatu baba jirgin talakawa. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Salisu ma jigirin mu garkuwa gun talakawa. Ayyukan babba kai ta. Mashi dutse sun bi ka babatin ai masu yawa. Baba jirgin talakawa. Kanki ya ina na kusa da ingawa ban manto ba. Ayyukan babba kai ta. Ga Sama'ila ya ɗalhan duk sahun babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Gaji dan mai ɗawisu ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. DJ Mubarak Isa ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Suleiman bin dawar mu ga ganin babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Abdurraqib dan Nura na gidan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Shirya mun fati bibi ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Shirbala ɓauren mu ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Azubaraji bawa ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Ga Abu Audu Dallaji ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Ibrahim Confidence ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Ga Nuhu Lawal Bebeji ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Abu Ubaida shi ma ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Baba Ibrahim Dora na gidan babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Ashiru dinka namu mai gida na shibutawa. Ayyukan babba kai ta. Sai sahabi Ahmad daga a yankin shibutawa. Baba jirgin talakawa. Tashi Abiyu Garba da kwale babbar giwa. Ayyukan babba kai ta. Sai Akilu Kado da ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Salisu Abu Dallaji ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tallar gaba da namu ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Aminu ma'ana mu ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Abdullahi mai kana kwano ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Umar Abduna Malam ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Jasi Usman namu ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Ta Basiru Ma'azu ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Umar Umme na faru bai bi 'ya'yan ƙarya ba. Ayyukan babba kai ta. Tasu domin talakawa. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Sai Muhammad Gedo ga ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Ga Muhammad Fafarawa ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Ibrahim Yakubu Ganjima bai sanya ba. Ayyukan babba kai ta. Sai Abubakar Aliyu ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Ga Aliyu Rama ma ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Nura Bilyasi Iyo ya bi sai babba kai ta. Baba jirgin talakawa. Yunusa ‘yan dokori ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Alhaji Buhari Isa bai bi 'ya'yan ƙarya ba. Ayyukan babba kai ta. Yau ashiyar mata daura ma kamar babba kai ta. Gani kura ‘yan gora ya bi sai babba kai ta. Ayyukan babba kai ta. Aligire mawar mu ya bi sai babba kai ta. Baba
sirkin talakawa. Ayyukan babba kaita. Ga su domin talakawa. Yau a shiyar mata daura ma kamar babba kaita. 081-6986-3428 ayyukan babba kaita. Kasu domin talakawa. Yau a shiyar mata daura ma kamar babba kaita. Ayyukan babba kaita. Ga su domin talakawa. Yau a shiyar mata daura ma kamar babba kaita. Ayyukan babba kaita. Kasu domin talakawa. Yau a shiyar mata daura ma kamar babba kaita. Ayyukan babba kaita. Ga su domin talakawa. Yau a shiyar mata daura ma kamar babba kaita.